أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato za mu bayani dangane da samarta da kuma ni'ima da Allah ya ma wato matasa. Wato faɗin Allah ta'ala cikin suratul Takathur, Allah na cewa thumma la tus'alunna 'anil na'im. Wato sannan wallahi za mu tambaye ku dangane da ni'imar da muka muku. Wato ni'ima da Allah ya mana tana da yawa. Wato daga ciki ni'ima ta samarta. Ni'ima ta samarta, wato Allah ya halicci ɗan adam wato mataki-mataki. Wato farko mataki na ƙuruciya, sannan ya zo mataki na ƙarfi, wato shi ne mataki zango na samarta, sannan ya je wancan mataki na ƙarshe shi ne mataki na tsufa. Wato in mutum ya sanya lura mataki na tsakiya, wato mataki wanda Allah ya sa akwai ƙarfi a cikin shi, wato mataki na samarta, lallai ni'ima ce babba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma dai Allah zai tambaye ɗan adam game da wannan ni'imar da ya masa. Hadisi ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wa sallam yakan ya ce wato mutum ya kiyaye ababe biyar kafin abu biyar ya same shi, kafin biyar ya same shi. Wato daga ciki munasabar zance namu tana ciki, wato za mu ɗauka biyu saboda munasabar zance. Wato manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wato mutum ya kiyaye samartarsa wato kafin tsufansa. Wato a lokacin samarta wato akwai kasar-kasarto da wato karfi da kuma wato rashin gajiya da wuri. Wato ana so mutum lokacin da yake samarta ya yi kokari wajen da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala daidai gwagwarin iyawarsa. Wato sannan ya dukufa ya shiga neman ilimi da kuma kokari da aikata ilimin da yake nema, domin ya yi amfani da wato wannan shekarun da Allah ya ba su na samarta wato kafin tsufansa. Sannan na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mutum ya kiyaye lokacinsa kafin matsatsin lokaci ya zame sa. Wato mutum ya kiyaye sararin lokacinsa, ranar lokacinsa kafin matsatsin lokaci ya zo same sa. Domin a zango na samarta wato mutum yana da lokaci mai yarwa, wanda lokacin da mutum sai ga mutum ya ji ya bata awa ɗaya awa biyu a majalisa yana hira da banza, a maimakon ya tsaya ya amfani da wannan awannin nasa sai ga yana surutu da dai sauransu. To akwai yarwa ta lokaci sosai, da haka mutum saurayi ko samari to mu yi kokari wajen kiyaye lokutan mu, domin lokaci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Wato mutum ya yi ƙoƙari wajen kiyaye lokacinsa. Wato karshe dan ya mana kudi ya ce ayi lokacinsa mata lokacin na kolewa sai an tuba ake ibada. A'a, wato in mutum yakan so ya ji daɗin haruwa da Allah subhanahu wa ta'ala, wato ya kyautata bautarsa a lokacin da yake samarta. Hadisi ya tabbatar da Manzo sallallahu alaihi wasallam to yana cewa wato mutum ya kiyaye Allah, ya kiyaye dokokin Allah a lokacin da yake sarari, wato Allah kuma zai kiyaye shi a lokacin da yake tsanani. Wato ma'ana mutum lokacin da yake cikin yarwa, yake cikin nutsuwa, wato ka yi kokari ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ka zo cikin kunci kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Wato lokacin yarwa, lokacin samarta, lalle akwai yarwa, akwai kuma nishadi da jin lafiyar jiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba samari. Wato shi ne mutum ya yi kokari ya aikata wannan ayyuka na alkhairi a wannan zangon nashi. Allah kuma sai ya kiyaye shi bayan ya tsufa.
don haka wato nasiha ce ga samari yan uwana, wato mu yi kokari wajen nizamtar wato da'a ga Allah subhanahu wata'ala da kuma yawaita zuwa wajen ta'alim, wato wajen karatu da kuma kokari yin aikata abu da aka samu. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.